duk gidan da babu ambatan Allah wannan gidan zaka tadda matacciyar gida ne, kuma bala'i zai cika gidan, kuma sai kaga kullun cikin hazaniya yake, kullun cikin tashin hankali yake, saboda babu ambatan Allah a cikin gidan. Sannan duk gidan da ake karatun alkur'ani ana yin salloli a cikinsa, zaka tadda wannan gida ita ce gida wacce take da haske. Duk gidajen da babu karatun Qur'ani babu sallah a cikin gidan to babu haske a gida. Wannan gida sai Allah ya cika haske a cikin sa. Amma dalilin da yasa yayi misali da matacce da raye, saboda matacce ba yi da amfanin komai. Dan duk mutumin da ya mutu ba a sa ran amfani a tare da shi. Raye kuma ana sa ran ya amfanar. To anan to duk mutumin da ya sifanta gidansa da gidan da ba ambatan Allah, kamar yanzu gidajenmu da ake cika su da kaɗe-kaɗe da wake-wake, yanzu kafin ka ga gida ana sauraron alkur'ani sai kai da gaske, kamin ka ga gida qur'ani na tashi sai kai da gaske, sai in ramadana ya zo gidajenmu ga sunan cike suke da kaɗe-kaɗe da wake-wake, cike suke da abubuwa na shagala. Yanzu zaka je ka tada ai ga gidajen TV nan da ake kamawa, wannan dish da ake da shi ko satellite, zaka tada akwai tashoshi na wa'azi, akwai tashoshi na karatu alkur'ani, amma kowane mai gida in ya je gida dan Allah tashan alkur'ani ake kama ko kuma tashan wa'azi ne, zaka tada babu wannan. Zaka tada akwai Sunna TV, akwai Manara TV, akwai waye Wisal TV, duk ga su nan, amma za ka je ka samu mutum da shi a gidansa rabon da ya kunna remote ya nemo wannan tashan ya manta. Rabon da iyalinsa kullum za ka tadda daga tashan Arewa 24 sai tashar farin wata shakan logo shi ake zuwa kalla, sai wani shirye-shirye da suke sakawa da ake ɗauke tarbiyyar yaranmu. To dan Allah ta yada Allah ya sako da alheri cikin wannan gida, ta yadda mutane ba su mayar da alkur'ani ya zama ita ce tsarin rayuwarsu ba, ya za alkhairi ya samu cikin 'ya'yansu da zuriyarsu da wannan gidan. Tunda mun shagale wa'azi wannan ba ma saurare, kuma wayannan tashoshin da kuke gani ko wallahi mu ji tsoron haɗuwarmu da Allah. Duk wayannan abubuwa da Allah ta'ala ya mana da ni'ima wanda da babu su, wallahi mu ji tsoron haduwarmu da Allah. Allah dai ya samar da su ne don ya yanke mana hanzari rana da kiyama. Kar wani ya zo ya ce masa ba masa wa'azi ba, kar wani ya zo ya ce bai fahimci addini ta dalili kaza ba. Babu inda ba wa'azi yanzu, ko ina kake sai wa'azi ya zo maka. Kaga ba wani wanda yake dalilin da zai ce shi bai gane karatu ba, shi bai san yadda ake sallah ba, shi bai san yadda ake zaman aure ba, shi bai san yadda ake azumi ba, shi bai san yadda ake zakka ba, shi bai san yadda ake hajji ba, shi bai san yadda ake zumunci ba. Ba wani mahaluki da ya isa ya zo ma Allah da wannan shiridita. Yasa wancan aya ta cikin suratu Zumar da Allah ya ce wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara, Allah ya ce hatta iza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha. Duk lokacin da za a kai 'yan wuta kafin a tura su wuta, sai mala'iku sun tambaye su, duk wanda zai shiga wuta kafin a kai shi wuta sai mala'iku sun tambaye su, alam ya'tikum nazir, wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yanzurunakum liqa'a yawmikum hadha. Shin masu wa'azi ba su zo muku sun muku wa'azi ba, suke karanta muku ayoyin Allah, suke muku gargadi game da wannan haduwa da wannan rana? Qalu bala, sai su ce tabbas an mana wa'azi, amma me walakin haqqat kalimatul azabi mi alal kafiri. Ba wanda zai je wuta sai an kafa mishi dalili na zuwan wutansa. Ba za ka je wuta ba sai da dalili, haka nan ma ba za ka je aljanna ba sai da dalili. Yasa kowa ya kiyaye, ya zama da cewa gidajenmu mu cika su da karatun alkur'ani, mu cika su da wa'azuka da za su amfana da 'ya'yanmu. Wannan shine abin da malai